Bismillahirrahmanirrahim. Lube Bodara. Kashi na 5. Baba Delu ta dinga sirfa zage-zage, tana ta auro musu annoba, kowace ce sai ta sakar mata jiki. Maryama da ke gida tana fama da naƙuda, bata san abin da yake faruwa ba. ‘Yar mai ganye ta zuba wuri, ta shiga suratanta na hauka. Tana ɗagowa ta ce, Baba, kina tare da Mayyar, ai kuma ke take hari bayan ta gama da wannan. Take wajen ya ɗau Talati, Adama ta ce, ko shakka babu Maryama ce Mayya, don ita ce baƙuwa a cikinmu. Take kowa ya amince da hakan, ciki kuwa har da Baba Delu. Haka suka yi zuga guda zuwa gidan Maryama. Halin da suka tarar da ita ciki ya sa Baba Delu sallamarsu. Tana faɗin ba za su yarda a haifo musu jaraba a dangi ba. Sai da ƙyar ta sa suka saurara. Maryamu ta sauka lafiya. Ana ta faman tura mata turaren mayu. Ake ta turara mata. Babu wacce ta ɗauki jaririyar da aka haifa. Sai Baba Delu da yake ‘yar ta shiga ranta. Ita ta gyara mai jego da jaririyarta. Tana ta faman faɗin, innaka mayyatuna wa innahu mayyatun. Nama na ɗaci gare shi, ba ki iya tauna shi. Tun Maryamu ba ta fahimta, har ta gane da ita take yi. Duk abin da Ali ya bari na haihuwa, Baba Delu ta hana yi, banda yanka da Baba Delu ta sa aka yi wa Maryama. Tun daga lokacin kuwa sai tsana da tsangwama take fuskanta daga kowa daga dangin mijin. Ba ga baba ba ga surukarta ba, kowa da kowa gaba ɗaya, har da mutanen gari gaba ɗaya, kowa ya tsane ta. Da nono ma suka hana ta ba wa ‘yarta saboda maita. Maryamu ta yi kuka tamkar ranta zai fita, sai da aka samu maslaha ana haɗawa Lube da nonon jaka don gudun kar ta tsotsi maita a nonon uwarta. Da Ali ya dawo ya yi baƙin ciki na wannan ƙazafin da aka ɗora wa matarsa, sai dai ya yi ta lallashinta yana faɗin babu komai, wata rana gaskiya za ta yi halinta. Baba Delu ta dinga musguna wa Maryama, Lube kuwa haka aka dinga faman ɗora mata magunguna kar ta yi gadon maita. Har Zainabu ta warke, Maryama ba ta fita daga zargi ba. A haka har Lube ta yi shekara 6. A ranar ta zama ranar baƙin ciki ga Maryama. Goshin magariba tana kwasar tuwo, Baba Delu ta fito daga ɗakinta ta dinga masifa akan sai Ali ya rabu da matarsa. Kuka Maryamu take tana ba da haƙuri, Ali kuwa baya cewa komai sai ƙwalla da yake sharewa. Kalle ni nan Ali, cewar Baba Delu. Cikin biyayya ya kalle ta. Ta ce, menene matsayina a gurinka? Ya ce, ke ce mahaifiyata. Ta ce, to in dai ni na haife ka, ina so ka saki wannan baƙar mayyar, mu huta da cututtuka da ake bin zuri'armu da su. Ana neman mai da Malam Isuhu mai yankakken baya. Don Allah Baba ki yi haƙuri, wallahi ni ba mayya ba ce. Kin san zuri'ar gidanmu, ba mu da gadon maita, cewar Maryama cikin tsananin tashin hankali. A'a, ni ban san asalinki ba, don haka dole ki bar zuri'ata. Ba da kai nake ba Ali, ko ban isa ba ne? Ta ƙara faɗa, tana mai magana da Ali. Zuciyarsa na zafi ya ce, Maryama, ki je gida, na sake ki saki ɗaya. 3 za ka yi mata, don bantan ubanka. Rabuwa da ita har abada nake so ku yi, cewar Delu. Baba, haramun ne saki 3 lokaci ɗaya, ki yi haƙuri don Allah, cewar Ali. Ni za ka faɗa wa haka? To 3 nake so, ko in ɗaga maka nono, ka bi duniya, idan ya so, na yafe mata kai. Jiri-jiri ya fara ji, ganin ga muryar shi yana shakin, ya ce, na ƙara sauran igiyar, na sake ki saki 3. Sai ta yi dariya.
Allah ya yi maka albarka ɗan halal, tashi ki ƙara gaba a je a bi wani sarkin, kuma kar ki sake ki ɗaukar min jika, ni nan zan kula da ita algunguma munafuka, haka kamar ta Allah. Maza maza ki bar min gidana, Ali zai koma ɗaki. Ina za ka je? Zo nan, shiga nan, ba za ka shiga ba sai ta bar gidan nan Alƙur'an. Dole ya juya ya shiga ɗakin Baba Delu. A daren Maryama ta haɗa kayanta ta fita tana kuka, haka ma Ali yana ta share hawaye. Lube kuwa da ta jima da yin bacci bata san abin da yake faruwa ba. Wannan kenan. Ci gaban labarin. Dattijo ne zaune a kan plastic chair, gefensa kwagiri ne jingine yana duba littattafan Bugiyatul Muslim. Hon ɗin da aka yi ne ya ja hankalinsa. Da hanzari Malam Dauda mai gadi ya buɗe gate ɗin. Motar gidan ce ta shigo. Fuskar Alhaji Usman ta cika da yalwa ganin jikarsa Insaf ce aka ɗauko daga school. Hango Alhajin ta yi, ita ma da fara'a kan fuskarta. Da Idi ta zagaya ta buɗe motar. Tana faɗin taho, ya ce taho nan, zai saɓe ta kenan. Ta ce ni da kaina zan sauka. To uwar masu gida, girmanki ne ai, ya faɗa cikin raha. Saukowa ta yi tana barin lunching box da school bag ɗinta a cikin motar. Da gudu ta faɗa jikin Alhajin tana dariya. Kai, Insaf, sai ki karya min kafaɗar ai. Ta ce oyoyo fa na yi maka Alhaji. Kafan ya yi sauri, ko in faɗawa Abba a yanke wannan a sa maka na roba. Dungure mata kai yayi yana faɗin sai dai a saka miki ja'ira mai surutu kawai. Maza tashi ki shiga ciki ki huta. Ta tashi tana faɗan Alhaji, ni na gaji da gidan nan. Yaushe Abba na zai dawo mu koma gidanmu? Ya ce iye, gidan nawa ne kika gaji da shi? Insaf, to ni ban san lokacin da Zayyad zai dawo ba. Kawai ki yi ta yi musu addu'a, ai kina yi ko? Kai ta ɗaga masa, sannan ta ce har kai ma ina yi maka. Ya ce yauwa ‘yar albarka. To Allah ya amsa mana. Ta ce amin. Idi ya ɗauko school bag da lunching box ɗinta ya shige da shi ciki. Hajiya da ke kishingiɗe a falo kan center carpet tana jan carbi, kasancewar yamma ce 5:40. Assalamu alaikum. Barka da yamma Hajiya. Wa alaikum salam. Yawwa Malam Idi kun dawo? Ya ce ta tsaya wajen Alhaji. Ta ce to sanni da ƙoƙari. Ya ce yawwa na barki lafiya. Ya ajiye kayan ya fita. Bilki, na'am, wata budurwa wacce ba za ta fi 18 years ba, ta shigo falon da sauri tana durƙusawa. Salamu alaikum, gani Hajiya. Insaf ta dawo, je ki taho da ita. Tana baranda wajen Alhaji. To, ta amsa ta tashi ta fito. Hango Insaf ɗin ta yi, tana tahowa. Oyoyo ‘yan makaranta an dawo, cewar Bilki. Insaf ta yi mata shiru tana wucewa. Bilki ta yi dariya ta ce, to, yau kenan akwai daro. Da alama yau Hajiya ce za ta yi aikin. Ta bi bayanta. Uniform ɗin ta shiga cirewa, tana ba wa Hajiya labarin abin da ya faru a school. Hajiya ta ce, Bilki, ku je ciki a yi mata wanka. Insaf ta ce, ni a'a, ba ita ce za ta yi min ba. Hajiya ta ce, Hajiya ai kuwa sai kin bi ta yi miki. Kuka za ta sa. Hajiya ta tashi tana faɗin mu je in yi miki. Ni ɗin ce dai ba kya so na huta. Dariya ta sa tana faɗin ai Abba na ne yake yi min wanka kuma sai yake kai ni koma. Hajiya ta ce wannan Abban yana shan kira. Wanka ta yi mata ta shirya ta. Sanin ba ta da yunwa don Insaf ba ta wasa da abinci, da tuni ta buwaye ta da yunwa take ji. Alhaji ne ya shigo domin yin alwala ya nufi masallaci.
Ina Fahad ya shiga ne? Cewar Alhaji. Hajiya ta ce wani abokinsu ne ya rasu. Sama'ila shine suka tafi gaisuwa. Alhaji ya ce Allah ya ji kansa. Ya wuce ta ce amin. A tare suka yi sallah da Insaf, wace wasa kawai take yi. Waya ta ɗauko ta ce kira min momi na. Hararta Hajiya ta yi tana ci gaba da addu'a. Insaf ta ajiye wayar ta fita. Fahad da Alhaji ta tarar zaune a falo yana masa kwatancin abokinsu classmate ɗinsa wanda ya rasu. Uncle, Abba na, ta faɗa alamar kaɗan take jira ta sa musu kuka. Ok, a kira miki abbanki? Kai ta ɗaga da sauri. Wayarsa ya ciro yana kiran namban Zayyad. Alhaji ya ce yarinyar nan fa kwana biyun nan iyayenta take son gani. Hello yaya. Alhamdulillah. Insaf ce take son magana da kai. Zayyad da ke tsakar gidan zafi ya ishe shi, Affan da ke ta kuka shi ma zafin dai ya dame shi. Ko nono ya ƙi karɓa. Umaira sai tsaki take tana ganin wannan zalunci ne kawai Zayyad yake yi musu. Ba ta mu ji menene, cewar Zayyad. A handsfree ya sa wayar. Affan ya karɓi nonon tana masa fifita. Abba ni na gaji, don Allah ku dawo in an gama alluran. Zayyad ya ce to Insaf, za mu dawo. Ya su Hajiya? Ta ce suna nan. Alhaji ma fa ka san ciwo. Alhaji ma kafansa ciwo take yi masa. Ka zo ka kai shi alluran. Zayyad ya ce ayya, kafar ce ta motsa masa. Allah ya ba shi lafiya. Fahad ya ce ƙarya take yi fa. Yaya wannan yariyar sai ta kashe auren da babu soyayya. Umaira ta ce Fahad ya gida ya su Hajiya? Ya ce lafiya ƙalau anti Umaira. Ya garin? Ta ce gari ba daɗi. Ya yi dariya yana ba wa Insaf wayar. Momi, ku dawo ni na gaji da gidan Hajiyan nan. Umaira da take jin kamar ta yi tsuntsu. Ta je ta ga ‘yarta ta ce, ayya, sorry dota, ina nan tafi kin ji? Ni ma na gaji da wannan garin, I miss you. Sai suka ba wa Zayyad ɗin tausayi, ganin yadda suke kewar juna. Sun jima suna hira da ‘yarta sosai, ta ji daɗin jinta. Sai da suka gaisa da su, Alhaji sannan suka yi sallama. Diya, ni fa gaskiya jibi zan tafi, ‘yata tana kewata don Allah ka bar ni na tafi. Sai ta fashe da kuka, ajiye mafificin yayi ya zuba mata ido, ganin da gaske fa take so take yi ta tafi. Ya ce, to Allah ya kai mu jibin, sai ku tafi Humaira. Cike da farin ciki ta ɗago ta ce, are you serious? Ya ce, ya, I am serious. Rungume shi ta yi, ta gefenta tana haɗa su da Affan ɗin, ta shiga godiya da nufin tana jin daɗinta. Sai da ya yi sallar isha, sannan ya fita shago. Umaira ta kira gidansu, ta sanarwa ummanta jibi za ta dawo. Haka ta shiga sanarwa da ƙawayenta tana nan tafe. Zayyad bai dawo ba sai 12 na dare don garin ana zafi. Mutane suna ta kwanciyar waje. Sanye take da net gown, milk color, wacce da ita da babu the same. Ta sakar musu net wanda yake sakale da fankar sola. Da ta ji shigowar shi, ruwan faro da leda ya ajiye. Bayan ya yi sallama, amsawa ta yi tana faɗin, sai yanzu. Ya ce kin ɗumama min ruwan? Ta ce na kai tun ɗazu, amma bari a sake wani don wannan ya daɗe a toilet ɗin. Ta fito ta buɗe bokitin fenti, ta shiga bayin, ta zubar da shi, ta sa musu wani. Ta shiga ɗaki ta ɗauko turarurrukansa na wanka ta zuba. Ya ce yanzu idan kin tafi waye zai dinga kula da ni? Banza ta yi masa kamar bata ji sa ba, don kar ma ya dawo da maganar baya. Wanka ya yi, ya fito, har ta juya kaza da hantar da ya shigo da su a babban tire. Ta ɗauko ruwa, jin ruwan ma ya yi bala'in zafi, ya sa ta ji kamar ta kurma ihu. Oh my God, freezer nawa ne a gidana, amma wannan ruwan za mu sha. Kai, I can leave this village. Wallahi dole in koma gida.
tana ta mita a zuciyanta har ya kammala. Boza ne kawai, daga shi sai Boza kawai ya fito ya zauna. Ta ce yau ma sai ka fita cikin gari ka samo, sai da ka fita cikin gari ka samo wannan? Ya ce a'a, Alƙasim na aika ya siyo min. Ba zan iya zuwa ba saboda mutane sun yi yawa a shago. Ta taɓe baki ta shiga bashi a baki. Cikin soyayya suke ciyar da junansu kullum. Zayyad da Humaira jinsu suke yi tamkar sabbin ma'aurata, shekara 5 da aurensu. Sai da suka kimtsa suka kwanta bacci, Zayyad ya nuna buƙatarsa. Cikin ɗaga murya Humaira ta ce, ni kam me yasa ba ka son zaman lafiya ne abban Insaf? Ka yi wa Allah ka bar ni na huta. Zayyad ya ce, tafiya zaki, shi yasa zan yi na ban kwana. Abu tamkar yaƙi suka shiga kokawa. Wannan ita ce babbar matsalarsu a zamantakewarsu na aure. Zayyad akwai buƙata, ita kuma Humaira ba ta da wannan, don dole take biya masa buƙata. Sai dai idan ya nuna isa, sannan ta haƙura ta sallama kai. Almost 2 hours yana abu ɗaya. Ba ƙaramin ƙoƙari take wajen ɗaukan buƙatar Zayyad ba, babu yanda za ta yi ne. A daren suka yi wanka, ya hau nafilarsa. Bayan ya gama, ya janyo sistem ɗinsa ya shiga aiki. Headquarter ɗinsu yake turawa saƙo. Daga can ana karɓa gami da tura information da suka buƙata. Tawo masu sauraron, za mu dakata a nan, sai dai mu haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu.